Hikimar marubuta. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin shirin hikimar marubuta inda muke karanto littafin auren kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji a wannan shekarar wani abin alhini ya samu wannan zuri'a ta Professor Hamza Dakata. A nan ne muka tsaya kuma yanzu za mu ci gaba. Wannan abin alhinin kuwa shine an yi wa ambasada Dakata sauyin wajen aiki da ƙarin girma daga Saudi Arabia zuwa ƙasar Belgium. Ƙasar Belgium dai na cikin manyan ƙasashen Turai, babbar ƙasa ce mai tarin albarkatun ƙasa. An ƙirƙire ta tun a shekarar 1830. Maimakon su yi murna da wannan sauyi da ƙarin girma da dadi ya samu, sai suka shiga alhini mai ɗimbin yawa, suka soma tunanin yadda za su iya barin birnin Jidda da ƙasar Saudiya baki ɗayanta. Sun yi mugun sabo da rayuwar Jidda, shiga harami, makarantunsu, maƙotansu, abokanansu da komai na garin Jidda. Ba yadda suka iya, aikin jakadanci ya gaji haka. An sanya musu ranar tashi sati biyu masu zuwa. Gida Najeriya za su fara sauka, su huta na wata guda kafin su tattara zuwa Brussels, wato babban birnin Belgium. Suhana bata san me ake yi ba, ta ga dai mama na ta fakin kayayyaki, tana zirga-zirgar shiga kasuwanni. Siyayya take kamar me a kasuwar Baba Sharif. Su Ishma kullum cikin damuwa suke, ba ta da sha'awar wai ta tambaya ta ji me ake yi. Jikinta ya bata ko menene ba mai daɗi bane a gare su. Sai ita ma ta ɗauki damuwar ta sanya wa ranta. Ana gobe za su tashi zuwa gida Najeriya. Mama ta zaunar da ita ta yi mata bayani. Addata, kina ta ganin abubuwa ba za ki tambaye ni ba? Ni wannan shirin naki yana damuna wallahi. A ce mutum ya yi ni zungur babu bare sai karatu, ko Munga Park in yayi karatu ya gaji. Yana ajiyewa ya shiga cikin 'yan uwansa a yi mu'amala mai daɗi da shi. In ya ga abin da bai sani ba ya tambaya. Adda ki dinga sakin jiki da al'umma dan Allah. Wata rana babu ni na mutu. In kin ƙi yin sabo da kowa, ranar da babu ni yaya zaki yi? In kin ga abin da ya kamata ki nemi sani a kai, ki dinga tambaya. Turɓune fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Don Allah mamma ki daina zancen mutuwa. Insha Allahu tare za mu mutu. Ban ga abin da zan tambayan bane. Na fahimci kamar za mu yi tafiya ne. Na ji kina gaya wa Anti Safiya ranar Litinin gobe za mu tafi. Na ji kina zancen tsaraba da su Adda. Inda za mu je ne ban sani ba. Murmushi mama ta yi ta janyo ta gefenta na dama. Na bari Adda, ni na so na mutu yanzu ban goya 'ya'yanki ba. Ban shirya miki ƙasaitaccen ɗakin aure ba. Gida za mu je ƙasar haihuwarmu, inda tun da aka haife ki baki taba zuwa ba, sai dai su zo. Sahana ta ce Najeriya? Mama ta ce ashe kin san sunan kasar mu. Na sani mana, ba inda yayan su Ishma yake karatu ba, garin su Adda Hafsatu da Baffa Atiku? Dariya mama ta yi tana bubbuga bayanta. Ke ba garin ku bane? Wato na Adda ne da yayan Ismail. Jidda ne garin mu mamma, da Makka da Madina. Dan Allah mu ci gaba da zaman mu. Sai ta saka kuka. Kuka sosai Hafsat ke yi. Mama da Baba Azumi suna lallashinta. Mama na faɗin, mutum ya taɓa gudun asalin sa Addata, ba fa ƙasar mu bace Saudiya, aiki ne ya kawo dadi. Najeriya ma na da daɗi. Mamma za mu dawo? Ina son makarantar mu, ba na son barinta. A ko ina akwai makarantu. Makaranta sai wacce kika zaɓa zan kai ki. Makaranta sai wacce kika zaɓa zan kai ki a duniya Sahana. Daga Najeriya gaba ɗaya za mu ƙara zuwa nahiyar ƙasashen Turai. Da sauri Sahana ta katse mamanta. Waɗanda ba sa sallah? Mama ta ce ba duka ne ba sa sallah ba. Kowace ƙasar duniya akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba. Sahana ta share hawaye da tafukanta. Haka suka yi ta bata baki da lallashi. Daidai lokacin da dadi ya leƙo ɗakin zai ma mama magana, ya tsinkayi kaɗan daga cikin zantuttukansu. Tsaki ya yi ya dubi mama da ta kwantar da kan Hafsat a cinyoyinta, ya so mu sakin sababi. Irin wanda ya saba muddin zai ga Hafsat a wuri na babu gaira babu dalili. Yanzu wannan gansamemiyar yarinya kike ɗorawa akan cinya? Ga ta mugun abu. To kar ki je garin da ba a sallar. Ki tafi inda kika fito mana. Ya ja tsaki. Ni ina kika ajiye min takardun da na baki ɗazu da safe? Shine abin da ya kawo ni. Da na Hafsat ta hau mu kyarkyata, irin wanda take yi in dadi na mata sababinsa, wanda ta fahimci ita kaɗai yake yi wa a cikin gidan nan. Hatta babu Azumi gaisuwar mutunci ke shiga tsakaninsa da ita. Mama ta ɓata rai sosai, bata ce masa ko kanzil ba. Ta miƙe ta ɗauko takardun a cikin durowar gado ta bashi. Ya juya ya fita yana ci gaba da faɗansa. Baya son sangartar da ake yi wa yarinyar nan a gidan nan. Shi yasa ta raina shi. Ko gaishe shi ba ta yi. In ta gan shi kamar ta ga mala'ikar ɗaukar rai. A ƙarshe suna jin sa yana faɗin, Maryama kin kusa kawo ni
ni bango, ai gida Najeriya za mu je, sai kin san yadda zaki yi kin nemo dangin mahaifiyarta, ba zan sake kwasar ta zuwa wata ƙasa ba, balle wata rana ta ce ni ne ubanta. Rayuwar Turai ba irin ta Saudi Arabia ba ce. Da haka ya huce, Hafsat ta shige ban ɗakin mama da gudu, ta rufo ƙofar, ta murɗa mukulli, ta durƙushe a jikin ƙofar tana wani irin kuka sosai. Hafsat Suhana tunda ta taso ta soma wayan fahimtar abubuwa yadda suke a zahirinsu, ta fahimci dadi ba babanta bane, ba tare da kowa ya zaunar da ita ya gaya mata ba. Ganin irin yadda yake mu'amalantar ta, ba ta da soyayya ko kankani a ƙwayar idansa. Idan ta hada da yadda yake mu'amalantar Ishma wato Ismail, Halim da Usman da wannan babban nasu mai zuwa duk bayan watanni uku da yafi kowa rashin sakin fuska a gidan in ya zo, wanda su Usman ke kira Yaya Aziz ko Yaya Abdul Aziz. Duk wanda ya zo bakin su shi suke kiransa da shi, abinda har gobe bata sani ba kuma ta san ta sani shine mamma mahaifiyarta ce da ta ɗauke ta cikin mahaifarta ko baba Azumi ce da wannan alhakin. Babu wanda ya taɓa tararta gaba da gaba ya gaya mata amsoshin waɗannan tambayoyin da suka daɗe suna yi mata katutu a zuciya da ƙwaƙwalwa. Duk wani giɓi na uwa da uba da dangi mamma ta cika mata shi. 'Yan uwanta sun cike mata da ƙauna sahihiya. Dadi ne kawai matsalarta a duniya. Bata san me ta yi masa ba ko take yi masa wanda ya haifar da ƙiyayyarta a zuciyarsa ba. Ƙiri-ƙiri yake nuna mata bambanci tsakaninta da 'yan uwanta, wanda hakan ya fassara mata ita ɗin ba 'yarsa bace. Ba za ka taɓa tsanar ko kyarar abin da ka haifa ba. Bata taɓa sanya Yaya Aziz cikin jerin mutanen da ke cikin rayuwarta ba. Ta ɗauke shi wani total stranger, baƙo ba ɗan gidan ba. Ta haɗa su shi da al'amarinsa ta aza a muhalli iri ɗaya shi da dadi. Muhallin wasu mutane biyu da ke ji mata ciwo a zuciya. Bata taɓa yin wani abu don ta kyautata wa dadi ya nuna yabawarsa ba ko jin daɗinsa akan hakan ba. Komai ta yi laifi ne, abin faɗa ne. In bata gaishe shi ba don ta gane baya son kowace mu'amala ta haɗa su, ya sauke wa mama kwandon bala'in ta janyo ta raina shi. In ta gaishe shi ya ce baya son hayaniya, alhalin ba haka ta ga yana mu'amala da sauran mutane ba. Takan tambayi kanta, ni ɗin to su waye suka haife ni? Idan mama ce ko baba Azumi, ina babana? Ko da gaske akwai wanda ke da uwa ba tare da uba ba? Shin uwa ita kaɗai kan samar da ɗan adam cikin mahaifarta? Ko ni ɗin daga sama na faɗo ɗakin mama? Tambayoyi ne da amansu baya rabo da yi mata amsa kuwa cikin kunnuwanta kullum ranar Allah. Ta ci gaba da kuka mai sosa zuciya tunda ba ta da wanda zai amsa mata tambayoyin da suka addabe ta, balle ta ji sanyi-sanyi. Baba Azumi ce ke dukan kofar sosai tana faɗin, buɗe kin ji Hafsatu na? Kin ga mamanki ma kuka take yi, idan baki daina ba kin buɗe ƙofar kin fito, ita ma ba za ta daina ba. Buɗe ƙofar ta yi da sauri ta ƙarasa da gudu ta faɗa jikin mama, ta rungume ta tsam tana faɗin, adda ta ki yi haƙuri da babanki kin ji, ki yi masa uzuri. Uzuri sau 70 Allah ya ce ki yi masa kafin ki tuhume shi da rashin adalci a gare ki. Na yi masa mamma, kullum kuma cikin yi masa nake, cewa da yake ba shine babana ba, mamma shine abin da yake sa ni kuka. Idan ba shi bane wane ne? Mamma ko ke kaɗai kika haife ni? Ko baba Azumi ce? Mama ta ƙara matse yatsun hannunta. Na gaya miki ni ce uwa ni ce uba a gare ki, ni ce komai naki. Ki daina sanya tambayen nan marasa ma'ana a zuciyarki, balle su dame ki. Ni na gaya miki wata rana dadi zai so ki. Yanzu akwai dalilin da ya sanya yake yawan yi miki faɗa. In kin shekara 18 na yi alkawarin zan gaya miki komai. Da haka suka ci gaba da harhaɗa kayansu. Karfe 10 na daren washe gari, jirgi ya kwaso ambasada da iyalinsa daga birnin Jidda. Bayan sun je sun yi ɗawafin bankwana a ɗakin Allah mai alfarma, bai dire su ko ina ba sai garinsu na haihuwa wato Kano, inda suka taddaka fatanin zuri'arsu manya da yara a filin jirgin saman Malam Aminu Kano sun zo taransu. Aka rurrungume juna sannan suka rankaya gida wato main house ɗinsu da ke unguwar Dakata. Gidan Malam Abdullahi Dakata a yau komawa ya yi kamar gidan biki. Bikin ma irin gagarumin nan, kwansu da kwarkwatarsu suna tare da mutanen Jidda, ana ta hirar yaushe gamo na abin da ya shafi junansu. Sun samu inna Ramatu wato mahaifiyar ambasada babu lafiya sosai, ta kuma ki yarda a kai ta asibiti. Sai Uncle Idris ne ke duba ta a gida. Ba yarda Dr. Hamza bai yi ba inda ta yarda a kai ta asibiti, ta ki amincewa. Ta ce kun raina kulawar da Idris ke bani ne?
asibitin me alhalin muna da malamin asibiti a gida. Cikin tausayawa ya ce, inna duk da haka gara a je asibiti, suke da kayan aiki. Idris taimakon farko kawai zai iya yi miki, don Allah ki amince mu je asibiti. Lallashin duniya Dr. Hamza ya yi, amma baiwar Allah nan ta ƙi. Allahu Akbar, kwanan su 3 a Kano Allah ya karɓi ran inna Ramatu. Ranar Litinin a kan sallayarta bayan ta idar da sallar Isha'i tana lazumi. Adda ce ta shigo mata da abincin darenta, sai ta yi tsammanin bacci ne ya ɗauke ta akan sallayar. Ta ajiye abincin ta matsa ta ɗauko filo don ta gyara mata kwanciya. Nan ta tarar inna Allah ya amshi abinsa. Salatin Adda cikin faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ya janyo hankalin jama'ar gidan da ke tsakar gida. An shimfiɗa manyan tabarmi suna jam'in sallar isha wadda dadi ke limanta. Faɗin irin gigi cewar da ambasada Hamza ya yi na rashin nagartacciyar mahaifiyarsa abin ba a cewa komai. Sai dai a yi gum. Zuciyar maza ta girgiza ta azabtu. Ba abin da yake so a duniya in ka cire baffa da iyalinsa kamar tsohuwan nan tasa. Inna Ramatu uwa ce abin koyi. Alfahari a gare shi, bata haifi kowa ba sai shi, don haka ba karamin so take yi masa ba, kamar wani abokinta haka ta ɗauke shi. Duk damuwar da yake ciki da ya yi tozali da innar tasa ta yi masa murmushin nan nata zai nemi damuwar ya rasa, bare in ya zauna a gabanta tana yi masa nasihohi akan rayuwa da yadda ake maganin kalubalenta don samun nasara cikin rayuwa. Inna kan ce, Hamza kada ka bari duniya da ɗaukakar da Allah ya yi maka su sa ka wulakanta ɗan adam, ko yaya yake wallahi wata rana zai yi maka rana. Ka ji tsoron Allah, ka riƙe sallah, ka taimaki na ƙasa da kai, ka riƙe addininka, su ne sirrin zaman lafiya da cimma nasarar komai a rayuwa. Gaskiya tun bayan rasuwar kakansa Malam Abdullahi Dakata ba a ƙara yi masa mutuwa ba, don haka mutuwar inna ta doke shi yadda ba a zato. Da safe aka yi jana'izarta, lokacin da suka kama gawarta shi da mahaifinsa suka sa a kabari, sai ya yanke jiki ya faɗi. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, a tara da mu a shiri na gaba. Idan ka ji daɗin wannan shiri, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, sa'an nan ka yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki. Ma'assalam.